Aminci na neman miki. Ina gani ya kamata ki amsa ko? Allah ya sa ba ka miƙo min bane don kana tsammani ya zama wajibi na ansa ba ko? Duk ina tsaye ina jin irin dakon soyayyen da kai a kanta. Sai tausayin ka ya kama ni. Kowa yayi jimriya. Na ji dole in share maka hawaye ta hanyar baka abin da ta wulakanta ka a kansa. Lokacin so ake Idan dai kin zo wurinsa saboda tausayi ne, kada ki ɓata wa kanki lokaci. Malam ya dai? Kada ka miƙa soyayya don kana jin tausayi. Tausayi? Kyautatawa? Aminci? Yabawa? Suna taka rawar gani ne wurin haifar da soyayya, sai dai ɗaya daga cikinsu kawai ya yi kaɗan ya ɗauki tubalin soyayya a muhallin zuciya. On your YouTube channel, Sanin Masoyi TV.